Bismillahirrahmanirrahim. Daga wankan gida, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabbansa da manan suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin daga wankan gida littafin da ya samu rubutu daga Minas Limzi. Wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanto muku shi ko in ce zan karanto muku shi. Amina, na faɗa miki ba za ki je wankan gidan nan ba, saboda ban ga aya ko hadisi da ya ce dole sai an je wankan gida ba. Gaskiya zan faɗa miki ba zan iya ɗaukan ɗawainiyarki da ta 'yan gidanku ba, dole ne ma ki san me za ki faɗa wa kakarki saboda Hajiya duk ita ce matar damu ta kuɗaita miki zuwa gida wanka tun da dai cikin ke shiga wata 9 take ta sintiri ni wallahi ba zan iya ba yauwa. Ka gama bala'in naka Ahmad to wallahi sai na je gida. Sai na je gida wanka saboda al'adar gidanmu ce, a kanka ba za a ce an daina ba, duk abin da za ka yi ma ka daɗe ba ka yi ba kuma wallahi tallahi zan kira anti Sawura in faɗa mata ta kira ka ta yi maka magana tun da dai na ga ita kana ganin muhimmanci da idan kuma ka ƙi wallahi Hajiya da kanta za ta zo ta tafi da ni yauwa. Amina zan gani, ni ke aurenki ko ke ce kike aurena, zan je in faɗa wa inna komi yanzu kafin ma in wuce wajen aikin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da zuwa. Ahmadu ne a gidan namu, sannu da zuwa. Ina kwana inna? Lafiya lauya iyali, kowa dai lafiya ko? Duk lafiya. Inna dama wata magana ce na zo da ita, ina ji dai ko lafiya Ahmadu? Lafiya lau inna. Magana ce ta kawo ni akan Amina. Iyayenta sun zo min da maganar wai fa lallai sai dai a kai ta gida wanka. Ni kuma bana da wannan halin da zan rinka ɗawainiya da ita. Na ce ba za ta je ba, ta ce wai sai ta je. Za ta kira antina ta faɗa mata wallahi inna idan Amina ta je gida wanka ba zan iya ɗaukar ɗawainiyarta ba. Na ta yi ajiyar zuciya tare da kaga Ahmadu ka yi haƙuri ko na ji duk uzurinka kuma na san ba wani ƙarfi gare ka ba amma ka yi haƙuri ka bar ta je saboda haihuwar fari ce ka ji ka yi haƙuri Allah ya maka albarka. Amin. Inna to shikenan na gode. Bari in ƙarasa wajen aiki. To shikenan Ahmad Allah ya maka albarka. Sai an jima inna, to ka gaida Aminar sosai. Hello, aunty, kin tashi lafiya? Lafiya lau, ya yara, duk kowa lafiya. Ya na ji muryarki kamar kina kuka. Aunty wallahi rigima muke da Ahmad akan zuwa wankan gida. Wai shi ba babu abin da ya dame shi da wannan al'adar ta Hausawa tunda babu aya ko hadisi. Yi shiru auta, ai dole ya bar ki zo wankan gida. Idan ma baki zo ba waye yake so ya kula da ke. Dole ya bi abin da muke so tunda ya aure ki wallahi tallahi ko ya ki ko ya so zaki je wanka gida. Ki kwantar ma da hankalinki, ni da kaina zan zo in ɗauke ki. Daɗi ya kama Amina ta ƙara narkewa da kuka. Anti ki kira shi saboda ya raina Hajiya baya jin maganarta idan ke ce kuwa dole ya bari. Yi shiru Amina, zai bari ko? Kin ji ko? Wallahi mu samu saɓani idan har ya ƙi bari, don Hajiya ma ba za ta amince da sabon tsarin ma da mijinki ke neman kawo mana ba. In ma ba haka ba wallahi sai ma mu ɗauke ki gaba ɗaya. Ki kwantar da hankalinki kin ji Hauta? To anti na gode sai an jima a gaida yara. To ki kula da kanki kin ji? Karfe 2 na dare. Wayyo Allah, wayyo marata, wayyo bayana. Amina ce ke ta murƙususuwa tana ta zufa ciwo ya dame ta. Ahmad ya juya mata baya yana ta baccinsa. Fusata ta yi ta duke shi a baya ya yi firgigi ya tashi. Ke, lafiya kike mun irin wannan dukan? Ya faɗa a fusace. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce mishi Ahmad marata, wayyo Allah, marata ina ga haihuwa zan yi. Da sauri ya tashi ya saka jallabiya ya ce to tashi. Ta tashi ta shirya kafin nan ya fita da mota suka tafi asibiti da sauri bai jira me za ta ce ba ya fita da ƙyar dai ta miƙe tana duke ta ɗauki hijabi da kayan da ta haɗa na haihuwa ta bi bayansa zuwa ƙofar gate. Already ma ya fita da mota ita yake jira ganin halin da take ciki ya fito ya kama ta ya shigar da ita ya rufe ya ja motarsa. Suna isa asibiti ya rinka hon mai gadi ya fito ya buɗe musu gate ya shiga da gudu yana fitowa ya hau kiran nurses. Suka fito aka kama Amina aka shiga da ita ɗakin haihuwa nan fa Ahmad ta fara sintiri kafin ma a duba ta yana nan tsaye nurse ta fito ya ce yaya? Ta ce haihuwa ce waye ce za ta zauna da ita ya ce shi ne mijinta bari ya je ya ɗauko ƙanwarsa. Assalamu alaikum. Ahmad ne inna ku buɗe Amina tana asibiti. Na zo ne in tafi da ɗaya daga cikin yaran nan. Inna ta buɗe ta ce to bara a taso Zara'u ku tafi. Ya ce to yana nan tsaye ta taso Zara'u. Ya juya suka shiga mota suka wuce. Suna isa asibiti wajen karfe 2:20. Kasancewar gidan inna da asibitin akwai ɗan nisa ya tarar da nurse guda ɗaya a reception tana zaune suka yi sallama ta amsa ya ce sister ya mai jikin? Ta ce da sauƙi.
tana samun ciwo sosai, insha Allah ma zuwa asuba za ta haihu Allah ya yarda. Ahmad hankalinsa a tashe ya ce Allah ya sa, ta ce amin. Gabansa ne ya faɗi da ya tuna cewa Amina idan ta haihu gida za ta tafi da ita, wanda hakan bai yi masa daɗi ba kwata-kwata. Suna zaune aka kira sallah, ya tashi ya ce wa Zara'u bari ya yi sallan asuba ya dawo. Ta ce to. Da gudu nurse ta fito ta ce wa Zara'u ina mijin mai haihuwa? Ta ce ya je sallah. Ta ce to dama za ta faɗa mishi ne an samu karuwa, ta haihu ta samu ƴa mace. Alhamdulillah Zara'u ta ce yayin da take ta ƙoƙarin kiran Inna a waya ta fara yi mata albishir. Inna, ni ce Zara'u, Amina ta haifi ƴa mace. Yayanmu ya je masallaci bai sani ba ma. Guda Inna ta rangada ta ce iye Allah ya raya ta, mun samu jikar farko a gidan nan, bari in kira Alhajin Zaria in faɗa mishi. Tana kashewa Ahmad ya dawo daga masallaci. Nan Zara'u ke shaida mishi anti Amina ta haifi ɗiya mace. Bakin Ahmad ya ki rufa saboda farin ciki. Ya samu mai sunan Inna. Kafin gari ya waye labarin haihuwar Amina ya karaɗe danginsu duka biyu, na kusa da na nesa. Murna a wajen kakar Amina ba a magana, nan da nan ta kira danginsu ta faɗa musu. Ahmad duk murna da yake hankalinsa a tashe yake idan ya tuna za a tafi a bar shi da ƙaunar Amina, wai gida za ta tafi wanka. Ya san halin ƴan uwanta ba sa da mutunci, ba su damu ma da yana da kuɗi ko babu ba. Za a yi ta damunsa da bani, shi yasa ma hankalinsa yake a tashe. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ɗaya sallamar nurse ta yi mishi, ya dawo da shi daga dogon tunanin da ya yi, ya amsa mata da murmushi a fuskarsa. Ta ce mishi dama ta zo ne ta faɗa mishi an gama gyara matarsa da jaririya, saboda haka zai iya shiga ya gansu. Ta juya cikin murna, bin ta har wata kofa da ta nuna mishi ya tura da sallama ya shiga. Fuskar Amina ɗauke da murmushi da take kallon mijinta, yayin da tausayinsa ya shige ta lokaci ɗaya da ta tuna fitinar yau ‘yan uwanta akan sai ta je gida wanka. Tana son mijinta, tana tausayin shi, ba ta son abin da zai bata mishi rai. Ta san cewa ba karamin damuwa yake ciki ba akan tafiyar ta wankan gida. Za ta iya bakin kokarinta na ganin ta kwantar masa da hankali akan tafiyar tata. Za ta kuma ba shi hakuri akan musayar miyau da suka yi a safiyar rannan da za ta haihu. Murmushi ta yi, sannan lokaci ɗaya ta yi ajiyar zuciya, ta dawo da dubanta gare shi yadda ya ɗauki jaririya ya ƙura mata ido yana kallon ta cike da so da ƙauna. Sai ta tsinci kanta da murmushi, ta matso kusa da shi ta dafa shi, ya ɗago kansa ya maida dubansa gare ta. At the same time shi ma fuskarsa ɗauke da murmushin. Ahmad, ta kirayi sunansa da wata iriyar murya mai tausayi. Ya ɗago kai ba tare da ya amsa ba, yana rungume da jaririyar. Ta ci gaba da cewa don Allah ka yi haƙuri mijina akan ɓata maka rai da na yi a jiya da safe, ka yafe min ka ji mijina. A lokacin hawa yana bin kumatunta, ta ci gaba da cewa ka yi haƙuri da maganar zuwa a wankan gida, ka kwantar da hankalinka, zan dawo gare ka nema ba a san raina ba ne zan je gida. Tun da dai wannan al'adar an daɗe ma an da daina ta, mutane sun waye tun da ma ba musulunci ba ne ya ce a yi haka. Gidanmu ne dai kawai dai suka ɗauki wannan zuwa wanka gida akan al'adansu. Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, zan dawo gare ka da zarar ma na gama wanka kwana 40 ɗin nan da ake yi na al'adar Hausawa, ka ji mijina? Kura mata ido yayi lokacin da ta gama maganar, ya saka hannuwa ya share mata wa ya ce ki daina kuka Amina, na hakura already, na riga da ma na yi magana da Inna ta bani hakuri, na amince, kada ki sake yin kuka kin ji, a bar ƙaunata. Ya rungume su duka, ita da jaririya, yana jin son matarsa da ‘yarsa a cikin zuciyarsa, yayin da dukkaninsu kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Ƙwanƙwasa ƙofar ce ta dawo da su duka daga cikin tunanin da suke rungume da juna. Da sauri ta sake shi ya ce ya bude ƙofar, lokaci gari ma ya ɗan fara haske. Inna ce da Zara suka shigo, fuskar ɗauke da murmushi, tana cewa na yi kishiya, na zo in ganta ko ta fi ni kyau ko kuma fuskar Zara'u take ɗauke da shi. Murmushi ta amshi yarinyar a hannun Ahmad ta miƙa wa Inna. Tubarkalla masha Allahu, kawai Innan ke maimaitawa, yarinya kyakkyawa da ita, Allah ya raya ta. Zara ce ta amsa da amin, ita ko Amina sai sun koyar da kai kawai take tana murmushi. Inna ta kalli Amina cike da kulawa ta ce sannu Amina, kin ji? Allah ya baki lafiya. Ta ce amin. Ba dai wata matsala ko? Inna ta kalle ta cike da kulawa ta ce sannu Amina, kin ji? Ba dai matsala ko? Amina ta ce babu matsala Inna. Ta ce to alhamdulillah, dama cewa na yi bari in leko ku in koma gida, saboda na san su Sumayya ma na gida, na haɗa muku abin da za ku karya. Suna ta zumuɗin zuwa ganin sabuwar jaririya. Sumayya da san yara, Allah ya sa dai ta bari ‘yan barka dai su ɗauka.
Dukansu suka saka dariya suka yi sallama da inna ta wuce. Misalin karfe 8:30 Hajiya da Anti Sahura suka shigo asibiti da sallamar su suka shige ɗakinta. Amina ke kwance da jaririya da Zara da Ahmad da fara'ar Amina ta amsa farin ciki fal a fuskar ta ganin ƴan uwanta ita ma sun zo. Dari sunawa Ahmad din yayi ya gaida Anti Sahura da Hajiya suka amsa. Ba yabo ba fallasa ganin ƴan uwan Amina yasa Zara kanwar Ahmad ficewa ta basu guri. Ahmad din juyawa yayi zai fita. Anti Sahura ta dakatar da shi da cewa tsayawa fa za ka yi mu ji ina muka tsaya da maganar tafiya ta Amina wankan gida, saboda mun ga kamar ma kafi kowa ƙaunar matarka to dole ne mu tafi da ita a kanka, ba za mu fasa al'adar gidanmu ba. Ya dukar da kai ya ce anti dama na haƙura ma za ta zo wankan gida. Dama na bari ne in ji magana daga bakin inna mahaifiyata mu yi shawara to ta amince. Hajiya ya ce to. Hajiya ce ta watsa mishi wani mugun kallo ta ce da za ka nuna mana kun fi kowa soyayya ne? To ba ma wanda ya isa juya mana al'adar gidanmu, saboda haka daga asibitin nan ma gida za mu wuce da ita. Idan mun je gidan za mu tura a kwaso kayanta. Ba da sarran Ahmad bai ce to shikenan Hajiya, saboda baya son jayayya da surukansa. Zuciyarsa cike da kunci ya fita harabar asibitin yana tunani kala-kala. Anti Sahura ce zaune gefen gado hannunta ɗauke da jaririya take cewa Amina, ke ƴar sarkin miji ko? Ke ce mai cewa miji ba za ki je wankan gida ba ko? In har ma Ahmad baya so to ki biye masa ki zauna gidanki. Ke ba kin iya yi ba ko? Bayan kuma ke ba iya wa kanki wanka zaki ba, ko zaki ma kanki wankan jego? Zaki biki yadda ya kamata ne? Ki lalace kina ji kina gani ya auro wata ki zama shashasha. Amina zuciyarta cike da jin kuncin maganganun da Hajiya da Anti Sahura suke faɗa wa mijinta, bata ji daɗi ba. Ai ko babu komai shi ke aurenta, kuma dole ne ma a bi shi a hankali a lallashe shi ya amince, ba wai a yi ta faɗa masa baƙaƙin maganganu marasa daɗi ba. Gaskiya bata ji daɗi ba, ita ba za ta biye wa Hajiya da Anti Sahura su kashe mata aure ba. Ta sha ji a labarai a gaske daga wankan gida ne ake yin sanadiyar mutuwar aure. Ita kuma tana son mijinta, ya za a yi musu haka? Nurse ce ta shigo da takardar sallama a hannunta ta miƙa wa Amina da takardar magani ta shaida mata za su iya tafiya gida. Nan take Amina ta kira Ahmad take shaida masa an sallame su. Ya ce to dama yana harabar asibitin shi da Zara'u. Shigowa yayi da sallama ya tarar da sun haɗa kaya. Anti Sahura rike da jaririyar suka fice zuwa mota, dukkaninsu suka shige gidan baya inda Zara ta zauna a gaban mota. Ya ja su a hanya ne yake kira wa inna yake shaida mata a waya cewa fa an sallame su suna hanyar tafiya gidan iyayen Amina, saboda kada su maye su yi wahalar zuwa asibiti. Inna ta yi ajiyar zuciya ta ce to shikenan babu komai, zan faɗa musu sai su je gidan suka yi sallama suka kashe waya. Suna isa kofar gida Ahmad ya yi fakin, Zara'u ta taya su shiga da kaya cikin gida. Ta fito ta zauna a mota tana jiran yayanta. Bin su ya har ɗakin da aka ware wa Amina don zaman jego, ya yi wa jaririyar huɗuba da sunan inna wato Hauwa'u. Ya miƙa wa Amina ita, ya kalli inda Anti Sahura take zaune tana cika tana batsewa ya ce su faɗa mishi abubuwan da suke da buƙata. Ta buɗe jakarta ta ciro zunguriyar takarda da ta cika ta fam da rubutu ta miƙa masa. Sai da gaban Amina ya faɗi ranta a ranta take cewa lallai anti wato haddalis ta yi wa Ahmad. Zuciyar Amina na ƙuna, ta san cewa mijinta ba hali gare shi ba, rufin asirin Allah ne da shagon atamfofi da yake da shi a kasuwa. Ta san ba ƙaramin takura zai ba. A ranta ta ce kai akwai dai Allah. Ahmad yana karɓar takardar ya juya ba tare da ya buɗe ba, ya ficewarsa ya samu Zara a mota ya ja suka wuce gida, wato gidan inna ba gidansa ba. Ahmad yana ta sauri ya je ya sauke Zara a gida saboda ya samu inna su tattauna abin da za a yi wa na mai jego. Suna shiga gida cikin fara'a, duk ƙannensa ke gaishe shi suka yi masa barka da samun karuwa da yayi. Ya wuce su ya shiga ya tarar da inna tana karyawa, nan ya zauna ta ce a zubo mishi kunu da ƙosai. Aka zuba mishi ya zauna ya fara ci kenan sai ya tuna da farar takarda da aka bashi a gidan su Amina. Yana kurɓar kunun tsamiya ya buɗe takardan, abin da ya gani ne yasa da ƙyar iya haɗiye kunun da ya kurɓa. Nan da nan fuskarsa ta canza, tashin hankali ya bayyana a fuskarsa. Ajiye kofin yayi ya kalli inna, ya ga shi take kallo, ganin fuskarsa ta canza. Inna ta ce lafiya dai ko Ahmadu? Murmushin ƙarfin hali yayi ya ce lafiya lau. Inna ta ce wannan farar takardar da nake gani a hannunka fa? Ya ce a gidan su Amina aka bani, abubuwan da suke da bukata ne. Gaban inna sai da ya faɗi,
saboda ta san halin 'yan uwan matar ɗanta ba sa da mutunci tun daga ma kan kayan aure da aka kai musu suka raina. Ta sani cewa karantattun mutane ne da ƙyar dai ta haɗe miyau ta ce me suka rubuta. Murmushi Ahmad ɗin ya ce ya fara lissafi da suka yi mishi wurin kayan 100,000 suka yi har da kayan abinci, buhun shinkafa, itacen wanka da sauran abubuwan bukata. Inna a halin yanzu bana da wannan kuɗin wallahi, kuma na san akan wannan list ɗin ba ƙaramin faɗa za mu yi da 'yan uwan Amina ba. Ya ƙarashe maganar muryarsa tana rawa kamar ma zai kuka. Cikin ɓacin rai Innan ke cewa za a yi musu babu ne? Ai ba za a taɓa ɗaukan babu a basu ba. Abun da kake da shi za ka yi. Ai ba kai ka ce su ɗauki yarinyar su tafi da ita gida ba. Ba dole ba ne sai an kai ta gida wanka ba. Bayan yanzu zamani ya riga da ya canza, an daina ɗaukan yara a tafi da su wankan gida. Gaskiya wannan karan ba zan ɗauki rashin mutunci idan mun ɗauka lokacin kai kayan aurenka. Na zo na ji maganganu, na ji labarai, na ji abubuwan da suka faru. Mun shanye mun haƙura, to wannan ba zan lamunta ba. Ahmad kura wa Innan ido yayi saboda tun da yake da mahaifiyarsa shine babban ɗanta bai taɓa ganin ɓacin ranta har ta yi fushi haka ba. A jan zuciya ya ce ki haƙuri Inna, ki kwantar da hankalinki, yanzu ma za mu san abin da za mu yi a gurin. Inna wallahi 15,000 fa nake da shi kwata-kwata na mallaka. Ya ƙarashe maganar gonin ban tausayi. Inna tausayin ɗan nata ne ya kama ta ce a gurin akwai 5,000 da za ta bashi. Ya haɗa ya siya musu abin da ya samu ya kai musu. Bari ta kira Sumayya ta zo su je tare kasuwan, daga nan ku kai musu ko? A jan zuciya ce na gode Inna. Sumayya? Inna ta kira ta, ta amsa ta shigo ɗakin cike da ladabi ta zauna ganin Inna. Gani, dama yayanku za ki raka kasuwa yanzu nan za ku je ne gidan su Amina ko? Daga nan ki musu barka cike ma da murna. Sumayya ta miƙe ta ce to bari ta ɗauko hijabi. Yaya? Ya ce to ki same ni a mota. Ya miƙe ya ce wa Inna sai mun dawo. Tafiya yake a cikin mota, zuciyarsa babu abin da take saka masa sai tunani kala-kala yanda zai je gidan su Amina ya kai musu abin da yake da shi. Ya san za a kwashi drama. Sumayya ce ta dubi yayan nata ta ce lafiya yaya? Na ga duk yanayinka ya canza. Murmushi ya kakalo ya ce babu komai Sumi, ta gyaɗa kai. Sun yi siyayya daidai ta mai ƙaramin ƙarfi. Dangin su kayan ti, shinkafa da kayan masarufi, pampers ɗin yara da sauran abubuwan mai jego. Sumayya ta taya shi kwaso su suka saka a mota kama hanyar gidan su Amina. Gaban shi na faɗuwa don ma bai san me zai tarar a gidan ba. A gidan su Amina kuwa an cika domin Amina ita ce autar gidan su, kasancewar mahaifiyarsu ta rasu. Kakarsu ce ke zaune a cikin gidan na mahaifiyar tasu. Babanta da yake da rai amma shi kanshi Hajiya ta fi ƙarfinsa sai da take so yake. Duk hayaniya da ake a ɗakin nan 'yan barka ne. Amina hankalinta baya cikin jikinta, yana tare da mijinta da aka bashi farar takarda. Tunaninta wani abu ne aka rubuta a takardar da aka bawa Ahmad. Yanzu ya zai yi idan ma bashi da wannan kuɗin? Ta san mijinta ba ƙarfi gare shi ba. Ba ƙaramar matsala za su a samu da shi da 'yan gidansu ba. Bata gama tunanin da take yi ba ta jiyo muryar Sumayya tana sallama a ƙofar ɗakin. Fegigi ta dawo daga tunanin da take yi, ta ƙaƙalo murmushi ta ce sannu da zuwa Sumayya, ki shigo ciki kin ji? Ta bi gefen waɗanda ke zaune a tsakiyar ɗakin suna cin ɗumamen tuwo. Ba wanda ya amsa mata sallama. Ta haye saman gado ta hau jaririya ta runguma da murna a fuskarta ta ce anti da yaya Ahmad muke fa. Gashi nan ma shigowa. Sai da gaban Aminan ya faɗi saboda tunanin ma me zai biyo baya kuma me zai zo da shi. Yara ne suka gan shi suna ta shigowa da 'yan kayayyaki a ledoji manya tsugul-tsugul. Hajiya ce ta ce kai waye ko ku da waɗannan kayan karab? Sumayya ta ce yaya Ahmad ne. Hajiya ta wurga wa Sumayya wata uwar harara ta ce lallai akwai bala'i. Waɗannan kayan su ne za su ishi jikata zaman jego da girkin jego? Da za mu yi har ma kwana 7? Wallahi Ahmad bai isa ba. Mu zai maida matsiyata? Amma wannan ma ba zai yiwu ba. Bata ƙarashe maganar ba, Ahmad ya sallama a ƙofar ɗakin, gabansa tana faɗuwa ya ɗan tsuguna ya ce Hajiya ina kwana? Ya dukar da kai. Hajiya ta ce da ban kwana ba za ka ganni? Ahmad baka isa ka maida mu matsiyata waɗannan kayan fa kamar mun roƙo? Tashin hankali. Lallai kam. Duka a nan gurin muka dakata. Ga masu son ci gaban wannan labarin da jin kuma cakwakiyar da za a gudanar, shin ma anya ma wannan jikar ta gidan ne? Shin Ahmad ɗin kuma wani amsa zai bayar? Anya auren nan ko za a dawo? Wato za su ci gaba da zaman aure ko ko auren zai zama sanadiyar rabuwa? Wannan ɗan takaitaccen labari ne wanda ba mai wani yawa sosai ba. Ba za mu wuce zuwa na 870 ba.
pages, a'a kai ba pages ba nake so, episode. Zuwa episode 870 za mu ƙare nake tunani. Saboda haka kar ku damu, insha Allahu a zuwa 1, 2, 3 kawai zai ƙare. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa a tashar Sadiq Namujin Official ko Hausa Hour 24 TV don samun ci gaban wannan labari. In fa ke ba kya mu da masoyin mu kenan, don wadda take mu da masoyin mu kan ta riga ki ji. Masha Allah.